Wai a dokance ko za ka iya recording ɗin wayanka da kake yi da wani wadda kuke magana da shi ta waya ba tare da ka sanar da shi ba? Ƙa'idan doka shine duk sanda kake waya da wani, akwai wani hakki da yake tsakaninku wanda yake right to privacy. Shi yasa ko da ka kira irin kamfanin wayoyi irin call centers nan, za ka ji sun za su yi recording za su ce maka wannan kira da muke yi za a yi recording ɗinsa saboda quality assurance purposes. So a ƙa'ida shine duk sanda za ka yi waya da wani, wannan hakki na right to privacy ɗin nan yana tsakaninku. Saboda haka kar ka kuskura ka yi recording ɗin wayan nan ba tare da ka sanar da shi ba. Domin idan recording ɗin ya je wani waje har ya bayyana ya ji wannan recording ɗin kuma wani abu ya iya faruwa da shi, zai iya ƙaranka akan wannan issue na ka yi recording ɗinsa ba tare da ka sanar da shi ba. Saboda haka saɓa ko kuma tauye hakkin mutum na right to privacy ne ka yi recording muryarsa har ka zo kana sharing a social media, ko kuma ku yi wani chatting da shi ko a WhatsApp ko a Facebook ta private ka zo ka yi screenshot kana yaɗawa wasu. Wannan laifi ne sosai da ya kamata mutane mu guda yin sa. Idan kuma wancan recording da aka yi kana so ka yi amfani da shi ne wajen yin wani hujja na wani cutarwa da ake maka ko wani abu makamancin haka, wannan ba laifi za ka iya yi, amma fa ka sani fa yana da matsalansa shi ma da zai iya zuwa idan har ka yi amfani da shi wajen cutar da wani. Idan ba wai ka yi amfani da shi ba ne wajen mene, wajen kare kanka daga cutarwa da kai ake maka. In ka yi amfani da shi ne wajen kai ka cutar da shi, so wannan dai iya zama matsala.